wani baturi ana ce da mushi Clarence yake cewa wani sirri da ya gano Qur'ani, ka je ka diba wani roman shi da yake cewa l'histoire de l'islam dans les conflits de nos guerres, yake cewa labaran musulunci wajen kalkashin yaƙi da muke da rusa musulunci. Sai ka ba da labari daga cikin libirin nasa roma'in nasa, yace musulmi da sun san sirrin Fatiha cewa da ba su sai kwaya a wajen ba ko ta fara arne ne yake faɗa wannan maganar. Yace dalili kuwa shine suna aiki da Fatiha wajen abu hudu sai faɗe su. Yace na farko duk wanda wani ciwon koda ya dame shi yace mukan zawa mu karanta Fatiha daga cikin bas daga cikin nutrition eliciel na farko da muke hadawa a mai maganin koda din nan. Cewa daga mutum yana samun ciwon koda daga an mai operation an hudu wannan kodar aka samu ruwa aka karanta Fatiha aka wanke koda wannan dialysis yawa dialysis da ake wa ta to ruwan dialysis Fatiha muke karantawa daga an wanke koda mutum ya warke tawar. Yanzu muka je ka ce musulmi koda gare ka to amma za a wanke da Fatiha wala zai a'a ina tare da fitar muka da cino nan wani alikta ma hukata ba zai musulmin ne fa saboda gaba ɗaya an rikita mu an raba mu da addini an raba mu da Qur'ani. Wannan wa Clarence yake faɗa wannan magana yace muna yin dialysis mu karanta Fatiha a ruwan muwa mutum wankin koda ya warke har abara da Fatiha. Mu san ta ba saboda yanzu mutum zaka mai maganin da Fatiha bai ma yarda Fatiha ba, zaka mutum bai zaka dauko ruwa ustaz ka kana azkar to kallon ka yake kallon hadarin kashi yake ba gani kamar ina mai wayo. Ba zan mata da wani dan bariki ne da shi ake ce mishi wani deje ne a Yamai ciwo ya kama shi sai to bari mai azkar ina mai azkar sai ki ta kallo na kawai ta arama ina aza wani magani zaka hoto kake azkar ce anan ce ba zalike ta kawai saboda mun rena Qur'ani muna ganin Qur'ani kamar ba zai mana magana abin ba. shi kuma Qur'ani Allah yake cewa wa nunzilu min al-Qur'ani ma huwa wa nunzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu zalimina illa khasara. Allah ya ce mun saukar da Qur'ani gaba ɗayan shi ma huwa shifa waraka ne. Duk wata aya ga sanar Qur'ani tana da wani magani da take yi sai dai alima man alimahu wa jahilahu man jahil. Wanda ya gano sirrin ya gano, wanda ko bai gano ba. Kisa Fatiha yace ta farko muna maganin yake ko yace na farko yan nakuda. Ta duk mutum da kansa aihuwa yace aje a karanta Fatiha a koyi a bata ta aihu da kanta. Insha Allah. Duk wanda kansa aihuwa da kanta ana sai ayi operation duk ƙarya ce karba da su. Wallahi malam ka shiga karanta Fatiha kawai ka ba da ta warke. Yace na uku muna aiki da Fatiha ta ku ta musulunci wajen abin da ya shafi maganin cutar abin nan wani cuta ce wajen kuraje suke fitowa mutum jiki haka ana ji to daga mun karanta Fatiha mun bashi ruwa ya ja wanke an kare kawai production jini an kare kawai ya warku sai sun mutu duka wannan Fatihar takan wanke wannan wa claim sai ki fada wannan arne ne yake wadin sirrin da suke na wannan Fatihar amma dalibirin kaje neman shi baka samu ba duk sun boye shi akwai wani net da ake ce mishi abin nan ina ga bibliotheque digital ne aka rubuta a Google in ka daga dan biyan wani abu kana samu irin libirokan sun boye su yahuda ba sa bari libirokan suna yawo saboda arnan da ne suka wa Qur'ani sheda to wannan kalam sai ke faɗin sirrin Fatiha wajen magani da yawa ba zan manta ba wani faqihi ana ce da mishi abin nan ibnu Karim ya kawo wani labari shi ma akan sirrin Fatiha yace Fatiha duk wanda wani hawan jini da mai shi ana karanta Fatiha yana sha in dai yana shan ruwan Fatiha azkar na Fatiha sai ya sauka inda hawan jini yana san 38 shine da rake cewa ya kai sama inda saboda hawan jininka idan ya kai san zuwa san 18 a likitance to bai da matsala ana ganin ko baka shan magani shikenan to amma daga ya kai san 120 zuwa sama duk likitan sun san wannan awa to anan gurin ana bukatar tsaka kan treatment hawan jininka yana hawa da yawa tension ka tana hawa sosai to duk wanda yake da wata tension ake karanta mishi Fatiha a ruwa yana sha tension tana sabka da izinin Allah to ko sai matsalar mu a yanzu mu yaqini yanzu shi kada kashe mai tension in kace bari ka mai treatment in Fatiha zai rena ce a Fatiha ba ina ba zai yi ba to saboda haka wani ga cikin irin yanda arnawan duniya ma suke wa Qur'ani shaida kan Fatiha ta Fatiha da sirri da yawa
na biyu malamai sai bayana kan sanadin saukar suratul fatiha. Na farko suka ce suratul fatiha makkiya ce, wasu suka ce madaniya